Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan tashar. Idan wannan ne zuwanku na farko, to ku yi mana subscribe. Sai kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance tare da ni Ɗayyiba M. Umar a cikin wannan littafin. Dan madaidaicin akwati a hannun da ta ajiye sai da ta zauna sannan suka gaisa da Batul. Matar ta ce wa Batul, yanzu za mu fara ko dan kin ce nan ne event ɗin naku ko? Da Batul ta amsa mata sannan ta ce light red na make up na zaki yi min, ko foundation bana so a samun, just my bronze then liner. I just want everything nude. Murmushi matar ta ce mata, na gane but brows ɗinki a full ko za a ɗan craven. A'a Batul ta ce, sannan suka fara 8:27 suka gama. Ba ƙaramin kyau Batul ta ba, matar ce ta ciro mata kayanta a closet ɗinta da takalmi da duk abin da za ta buƙata. Matar ce ta taimaka mata ta saka kayan, dogon gown ne baƙi mai buɗaɗɗen ƙasa, wani gold plated pendant da chain ɗin shi matar ta saka mata a wuya na mountain da agogon shi safin earring da macin sarƙanta ta saka. Scarf baki mai golden crystals ta ɗaura mata a kai kamar turban, ga front hair ɗinta da ya fito ya kwanta lip sai ya ƙara mata kyau. Wani murmushi ta saka ta ɗaga kanta a mirror, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Takalmin kan shi ya haɗu, gashi baki heel ne mai tsada. A hankali take takawa har ta fito daga ɗakin ta sauka ƙasa, sai da anti ta ce masha Allah da ta ganta. Duk da Batul baƙa ce bata kai sauran 'yan gidan haske ba, amma ta fi su kyau. Baba ne ya ce, mama na kin yi kyau, da murmushinta mai kyau ta ce na gode ba. Breakfast suka yi dukansu sun sa kaya sun yi kyau. Matar da ta yi masa makeup ɗin ce ta sako ta miƙo mata clutch bag ɗinta shi ma golden shi ma na karen, sannan ta yi musu sallama. Karfe 9:30 suka isa International Conference Center inda venue graduation in yake. Tun daga wajen manyan motoci ke a baki, karasawa suka yi cikin decoration din wajen yayi kyau. Kalan graduation gown ɗinsu ne purple and blue. Sai da suka shiga ta saka graduation gown ɗinta da hula side inda aka tanada wa graduate ta bi kujeranta ta nufa seat number 12. Affan ne daga hagunta sai na Farida daga gefen Affan. Tambayin shi ta yi, Farida bata karaso ba, bai bata ansa ba. Affan ne ya dube ta bayan ta zauna, matsattsaka idan shi ya sannan ya ce, sorry, this is my best friend seat, can you kindly move to the next seat? Dariya ta yi ta ɗan dungure mishi kai ta ce, Allah ya shirya ka Affan, in best friend in taka ta zo sai in tashi. Dariya shi ma ya saka ya ce, bestie, you look gorgeous, I mean I cannot say how much beautiful you look, I'm gonna miss you. Ya fara share hawayen ƙarya tare dariya ma ya bata ta ce mishi, Farida fa, she's not here. Bata karasa magana ba ta shiro wayanta, kenan za ta kira ta ji bugun zuciyarta ya karu. A zuciyarta ta ce, no not today, let me be happy, it is my day. Sannan ta fara ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana cikin addu'a ta ga Farida ta zo kusa da Affan ta zauna, da harara ta bi Farida da ido. Affan ne ya kada Farida da hannun shi ya ce wa Batul, wannan kallo haka ai sai ta ji tsoro. Babe, ya aka yi kika latti? I was waiting for you here all alone. A cikin zuciya Batul ta ce, ba za ku gane waye ya Abu ba, wai ga girlfriend ɗin shi ce muka je ɗauka, shine take ɓata mana lokaci tana ta wani abu kamar yarinya, ni shi ma nake tausayi. An sa auren su nan da 3 weeks, ya mai ya bar mana gida mu samu mu huta. Dariya Affan ya sa ya ce mata, babe, you are too much, let us concentrate on what we are here for. Suka mai da hankali kan speech ɗin da bifi in suke yi. Ita dai Batul kawai ta yi shiru ne, amma bugun zuciyarta ƙaruwa ya yi don har hawaye ya fara taruwa a idanta. Shiru hall ɗin yayi ana sararin speech ɗin da bifi ke yi. Da ta gama ne sauran members ɗin high table ɗin su ma suka karɓi mic suna yi wa graduating student ɗin nasiha game da rayuwarsu da kuma wanda za su fara a university. Sai da aka gama speech ɗin ne aka fara presenting su drama, debate da wasu abubuwan. Ana gama aka fara kiran graduating students su karɓi certificates ɗinsu. Batul ce number 12. MC na cewa Fatima Kashim Goni. Hall ɗin ne cika da ihu bayan Batul ta miƙe, juniors ɗinta ke ihun ɗin kirkinta da kuma taimako. Kowa ya santa a school ɗin, hatta malamai sai da suka yi ihun da aka sani ya sa Abu Trap mamakin wace ce wannan da ta samu applause haka. A hankali ta sauka daga kujerar da take, ta karasa ta karɓi certificates ɗinta daga hannun vice president. A hankali ta ce mishi thank you sir, sannan ta amsa bayan
'yan hotuna da aka ɗauke su da shi ta koma inda sauran ke tsaye. Haka aka ci gaba da kiran sunayensu har sai da aka kira 67 students sannan aka yi musu standing ovation tare da tafa musu akan stage. In kowannensu ya cire graduation cap ɗin shi suka sa ihu sannan suka watsa su tare da faɗin "We made it." Kowa kujerun shi ya koma bayan ovation ɗin da aka yi musu. Lokacin ne aka fara presenting prizes. Best in further physics goes to Afan Abba Gana. Tafi aka saka mishi bai dawo ya zauna ba, ya sake ji an ce shine best in TD. Haka ya sake karɓan building and construction. Sai chemistry Farida Ahmad Kyare aka kira best in mathematics da further maths. Sai Hamra Imam best in biology Maryam Ibrahim Soho. Best in agric Abdulaziz Abidemi ne best in accounting and commerce. Sai da aka gama kiran sunayensu aka ce best in economics goes to Fatima Kashim Goni. Tashi ta ji ta karba da smile a fuskanta, bata karasa wajen zama ta ba aka sake cewa ita ce best in IRS government geography English sai Arabic marketing da food and nutrition. Tasowa aka yi ana taya ta dan ba za ta iya dauka ba. Haka aka ci gaba da bata prizes har na This Punctual the most obedient DJ ne ya kunna mata wakan Stand Up for the Champion dan ta fi kowa karban prizes a wajen. Abu Shab ne daga zaune tunani ya fara wace ce Fatima nan kuma wace ce, masha Allah ta yi kokari. Sai da ya sake ambaton sunan ne ya tuna da Kashim Goni a minista ne. Lokacin ya tuna da ai Batul ce, kwata-kwata bai gane ta ba don wani kyau ta yi da tsawo saboda hip din da ke kafanta. Sadiq da ke zaune gefen shi ya taba shi ya ce yau ya Abu yarinyar nan is genius, ga wani kyau da ta yi, bari mu fita sai na tambaye ta yadda aka yi ta yi tsawo fa. Ya dan dariya. Abu Trab bai kula shi ba illa wayar shi da ya ci gaba da dannawa. Haka aka ci gaba da occasion daga ƙarshe aka rufe da addu'a. To suna ciki suka fara selfie har suka fito waje, kowa wajen family members sun shi ya wuce. Baba Batul ta fara rungumewa, shi kuma ya ce mata mama na Allah ya sa albarka, Allah ya taimaka ya sa ku faka. Ya sa ta cewa amin da sauri wajen anti ta koma da marmashin murna a fuskanta ta shafa kan Batul ta ce sannu Batul, Allah ya yi maki albarka, Allah ya sa a faka. Hotuna suka yi ta yi da dama sun zo da photographers ɗinsu. Duk 'yan gidan sai da ta bi su suka yi hotuna ɗaya bayan ɗaya sannan suka yi na family. Afan ma sai da ya zo da su ma suka yi hotuna. Farida ce ta zo a guje tana kiran sunan Batul. Ganin su anti yasa ta gaishe su. Suka yi congratulating ɗinta cewa Batul ta yi ƙwazo amma na ta jiran ki. Cewa Batul ta yi ki zo amma na ta jiran ki tun ɗazu mu yi pictures sai ki ayi wai sai kin zo. Murmushi Batul ta yi ta ce to mu je ni ma yanzu nake tunanin zuwa. Ta ce wa anti za ta je ta dawo. Anti ce ta ce sama ga sunan zuwa wajen su amma in bari su gama gaisawa da mutane. Suna juyawa za su tafi ta riƙe hannun Farida da ƙarfi. Kallon ta Farida ta yi ta ce lafiya, I don't know why but these days I used to feel restless kuma heartbeat ɗina na increasing. Farida ta damuwa a fuskanta ta ce don't worry here, I will talk about it later. Ƙarasawa wajen su amma suka yi 'yan gidan su Farida ne a wajen sai wata farar yarinya daga gefen Abu sai wani da bata sani ba, bata kalli gefen da Abu yake ba, ta je wajen amma ta rungume ta janye ta amma ta yi ta dube ta ce Usaiki Beti masha Allah, Allah bariki. Murmushi ta yi ta ce amin. Amma juya wajen Abu ta shi ma ya shafa kanta ya yi mata addu'a. Juyawa sai ta dubi Sadiq da Masa da suke a tare ta ce ya Sadiq ina wuni. Smiling ne ya ce Batul wannan tsayi da kika kara ai har ni ma kin fi ni, ban ma gane ki ba ni kai har yanzu ban ma yadda ke bace. Da murmushinta mai kyau ta ce ya Sadiq you are just too much. Ko me na saka ai ba zan fi ka tsayi ba. Ya ce mata gashi nan kin kamo hanya da riya ta sa sannan ya ce mata congrats Batul, we are proud of you. Ke fita murmushi ta sa sannan ta ce thank you ya Sadiq. Mutumin da ke tsaye da Sadiq ta ce ina wuni da murmushi ya ce lafiya kala, congratulations kin yi kokari sosai, Allah ya bada sa'a. Duk da bata san kowa ya shi ba amma addu'an da ya mata yasa ya burge ta. Da murmushi ta ce nagode insha Allah. Abu Trab na daga gefe shi da aji da sai zuba take mishi amma ce ta ce ba kai congratulating Batul ba. Idan shi ya sauka ƙasa ya ce ai mun haɗu na yi congratulating ɗinta don shi har yanzu ya kasa yadda Batul ce. Da mamaki Batul ta ɗago ta dube shi duk yadda zuciyar ta ke bugawa don ta san bai yi congratulating ɗinta ba amma ya ce wa amma wai yayi. Tana daga kanta suka haɗa ido. Sauri ta yi ta ɗauke kanta don brown hazel eyes ɗin shi na sa ta ji wani abu
ta ji wani iri. Matar da ke gefen shi fara siririya ta ce ba ina wuni, kamar ba za ta amsa ba har sai da suka haɗa ido da amma ta ce mata lafiya a daƙile, duk da bata san Batul ba, bata taɓa ganin ta ba, amma sai da ta ji ba ta son ta, amma ce ta ce to tun da kun gaisa sai a yi pictures. Photographer ne ya zo ya fara arranging yadda za su yi tsaya da Batul na daga gefen Abu, ita da Farida, cewa Batul ta dawo gefen Abu Trap, Aji da kuma ta koma daga gefen su Sadiq. Ba don ta so aka yi wannan canjin ba, haka ta koma daga gefen su Sadiq, ita ko Batul kamar bata. Kashi mai sauraro, yau ma lokaci ya isko mu cikin shirin namu, sai gobe idan Allah ya kai mu cikin wani sabon shirin domin ci gaban wannan littafi sai mun sake haduwa.